Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a wani bidiyo. Yau bidiyon namu zan yi magana ne akan yadda zaka buɗe TC Wallet. TC Wallet wannan wallet ne na TT Coin, wannan wallet da na taɓa kawo muku a baya yadda za ku yi rajista. To wannan wallet ɗin ne na kawo muku. Zaka buɗe wallet ɗin ka yi ajiyanka domin da zarar ka tashi yin withdraw lokaci kawai yana yi sai ka yi withdraw ba sai ka sha wahala wajen buɗe wani wallet ba. Kuma yanzu nan zan nuna muku yadda za ka yi. Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, don Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura bidiyo. Mu je a fara bidiyon yanzu nan. Bari mu shiga. Yanzu kun ga muna cikin Play Store mu. Za mu zo wajen searching inda mu yi searching na TC Wallet. Za ka rubuta TC Wallet kamar yadda kake gani. TC Wallet Pro, in ka gan shi. In ka rubuta TC Wallet Pro gashi nan a saman nan ana gani. Sai ka taɓa kan shi domin ya buɗe ma. Yauwa gashi nan kun ga icon na TC Wallet Pro. Ni na riga na buɗe. Na yi downloading nashi. Kai in baka yi ba za ka taɓa wajen downloading sai ka buɗe. Yanzu bari mu buɗe. Yanzu kun ga mun riga mun buɗe. Mun yi open nashi. To bari mu jira ya buɗe. Yauwa yanzu zai buɗe ma fuska kamar haka da zaran ka buɗe. Abin da za ka yi shine za ka yi create a new wallet. Kana taɓa wajen create a new wallet shikenan zai nuna ma haka domin ka je ka yi wannan na back of wallet naka. Za ka je ka yi. To abin da za ka yi sai ka taɓa wajen close ɗin nan. Bayan ka taɓa wajen close a nan wajen alaman setting ga alaman ɗin ya fito mana. Za ka zo nan. Bayan ka zo nan ga wajen da aka sa back of wallet. Nan wajen to kana gani sai ka taɓa wajen back of wallet. Idan ka taɓa za a nuna ma wani passphrase ne sai ka yi ajiyar su. To za ka taɓa wajen back of my wallet. Ka taɓa wajen back of my wallet sai ne maka sa wannan naka. Sai bari mu sa fingerprint ɗin mu domin ya buɗe mana wannan back of ɗin. To zai ciro ma wani nambobi ne, kalmomi ne kai. Zai ciro ma kalmomi ƙwara guda 12 haka. To za ka yi copying su ka je ka ajiye su. Wannan kalmomi guda 12 nan za ka je ka nema waje ne mai sirri ka je ka ajiye su. Shi yasa kun gani na rufe nawa don kar wani ya ɗauka. Za ka ɗauka ne ka je ka jera su daga na 1, na 2, na 3, na 4, na 5, na 6, na 7 har na 12. Aka jera su na 1 na 1, na 2 na 2, na 3 na 2. Za ka je ka rubuta shi a ko'ina ma za ka je ka yi. To ina bari in jan ajiye sai in dawo mu ci gaba da bidiyo. Yanzu bayan ka riga ka gama rubutawa sai ka taɓa ga wajen OK, I wrote this down sai ka taɓa. To za su nema ka zaɓi wannan, ka zaɓa ka sa wannan passphrase ɗin da suka baka a jere kamar yadda za su ce ka zaɓi wannan passphrase ɗin nan sai ka ɗauko inda ka rubuta inda ka dinga kalla kana taɓa na 1 ka taɓa, na 2 ka taɓa, ka duba inda ka rubuta na 2 sai ka taɓa na 1, na 2 sai ka taɓa na 2, na 3 ka taɓa na 3, na 4 ka taɓa na 3. Haka za ka yi har ka taɓa. To mu ma bari mu taɓa mu wuce zuwa na gaba. Bayan ka tabbata ka riga ka gama abin da za ka yi sai ka taɓa continue. Yauwa bayan ka riga ka gama wannan taɓawan shi kenan in gani ya zo ma haka. Zai nuna nan da kuke gani wajen setting ɗin ne. Gashi nan show my wallet address, wajen wallet address naka da yanda za ka upgrade. To za ka dawo kan wajen nan da kuke gani wajen wallet a farkon nan. In ka dawo in gani ga TT Coin namu ga Binance Smart Chain kuma a cikinta. Idan za ka iya withdraw sai ka taɓa kan wannan coins ɗin. Ka taɓa za ka taɓa wajen receive ɗin nan. In ka taɓa wajen receive ga wallet address naka za su ciro ma sai ka yi copy ka je ka turo wannan coins ɗinka zuwa nan kenan zuwa cikin wallet ɗinka. Shi kenan cikin sauƙi za ka ga coins ɗinka ta yi dropping a cikin nan. Kuma za ka iya tura ɗan uwanka ma in za ka tura mai. Wannan shine bidiyon yadda za ka yi ka buɗe wannan TC Wallet. Kuma mun buɗe group a WhatsApp domin kawo wasu update da ba lallai bane ku ga muna kawowa akan nan akan YouTube kenan. Sai dai muna kawo wasu update guntu a can. Idan har kana so za ka iya joining namu a cikin group to zan ajiye link in a description na wannan bidiyo. Kuma ga waɗanda ba su yi rajista ba zan ajiye link nashi sai ku taɓa ku je ku yi rajista da wannan application ɗin. Bayan ka yi rajista ka taɓa wajen sign in ka buɗe za ka taɓa sign in sai ka zaɓi email ɗinka shikenan za ka taɓa start. Duk bayan awa 6 za ka yi mining. To na gode mu haɗu da ku a wani bidiyon na gaba.